Zamfarawa Matawalle kar ka bar mu, Zamfara mun yi maka kuskure ka yafe, ka taimaka Bello ka cire mu mulkin sarƙaƙiya. Ga turmi sha daka, ayyau ayi gobe sai gaskiya, su buga su barkata ma Matawalle Bello ministan tsaro, arna ko sun kiya bale sai sun yarda. Gaba da dogo mai cikar kamala, duka 'yan siyasar kafi su duk jumla, yanzu Zamfarawa mun kama kila kala, yanzu mun shiga da ana sanin kasala. Bello dawo kai ne gare mu fitila, taimaka mana jirgin fito ka furda mu a damuwa. Barkanmu da ganawa a wani sabon shiri mai suna tuwon dare maganin mai kwalama. Za ku je yadda wani ma'aikaci ya fito fili da nufin musunta labarin da ake yada cewa gwamnatin jihar Zamfara ta yi musu bananza albashi. Ya ce duk da kasancewarsa ba dan siyasa ba, amma yana ganin lokaci yayi da ya kamata ya fito ya magana domin sani ya ce ake faɗi an ba su a gari. An kira sarkin fawa daga baya yanka ya kwashe nama ya ba Alhaji mijin Hajiya. Su kuwa an basu da kaho alhali har yanzu ana babatu a gari. A gaskiya ni wanga ba abun godiya bane. Ai wanga bai kai ai godiya ba. Wanga abu ai abun makunya ne. To kuma a zo a ce an kara ma mutum naira 1,500, naira 2,000, naira 3,000. Dawo Matawalle karkake mu, dawo Matawalle taimake mu, dawo Matawalle kar su kar mu. Za kuma ku je yadda gwamnatin ta jihar Zamfara ta dakatar da biyan wasu albashin ma'aikata kimanin su 2,000 babu gaira babu dalili saboda kawai tsohuwar gwamnati ce aka ce ta ɗauke su. Ma'aikata wallahi ba a kai ƙarshen matsalar ma'aikata ba, don akwai ma'aikata 2,000 waɗanda tun da ka zama gwamna an riƙe albashinsu. Gwamna Dauda Lawan Dare ka san da haka. Matsalolin tsaro suna nan suna ta'addaba sauran jama'a. To waɗanda ma'aikata da ka sani an riƙe 2,000 ba a biya, wallahi matsalar tsaro ba ta karewa, don cikin su ba lallai duk su zama masu imani ba, wasu suna iya canza hanya. Shiri ne da wata kungiya mai suna Zamfara Gatan Allah karkashin Alhaji Ibrahim Jatau ya dauki nauyin kawa a fadin Najeriya domin 'yan Najeriya su ji halin matsala da matsi da al'ummar jihar Zamfara ke fama tun bayan gushewar tsohon gwamnan jihar da ta Bello Matawalle muradin, da nufin shirin ya zama wata hanya na isar da sakon kowa ya ji, da nufin neman addu'ar 'yan Najeriya Allah ya kawo musu dauki, a daina tuka musu tuwon dare a lokacin da suke jin yunwa. Dawo Matawalle za su karbu, dawo Matawalle kar ka bar su, ruwan fa ya kai ga wuyan mu za su ci mu. Madalla, wato gaskiya ne yaro bai san yaro ne ba sai ya rasa baba ne ko ya rasa inna ta yi. Dan Allah mai kallo da sauraro surota kalman kamale ga jihar Zamfara a jiya ba yau ba. Wato lokacin da ta Bello Matawalle muradin yana matsayin gwamna kenan. Malam dan Hausa ya ce kada Allah ya kawo ranar rebo. Domin dai idan kana raye duk iya kokarin ka da yin taimako, a wani lokacin ba a gani sai sanda ka tafi kabari za a fara faɗin alherin ka. Ana faɗin dawa ne yana nan da ba haka ba. Amma sanda kake raye duk wata bola idan an kwaso ana iya zubawa a kanka. Ina magana ne lokacin da ta Bello Matawalle muradin Bello maso jama'a Bello na kowa, domin dai lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara baka isa ka ce gwamna bane idan ka ganshi a cikin taro, babu gargada babu gadara babu dagawa, yana iya gaisawa da kowa domin ya dauki kansa na kowa, bai dauki mutane kowar wake ba. Yanzu ko kai dan jihar Zamfara ka san baka isa ba ka samu sukunin gaisawa da gwamnan ka. Haka kuma lokacin da ta Bello Matawalle muradin yana gwamna a jihar Zamfara, yana zama a jihar Zamfara bai da ya zama shanshani mai kafar yawo ba. Idan ka ji an ce Bello baya jihar Zamfara to babu shakka ya fita nemo hanyar ciyar da jihar gaba, amma tun da aka ce ba shine gwamna ba yanzu al'amura sun rancabe. Dawo Matawalle za su karbu, dawo Matawalle kar ka bar su, ruwan fa ya kai ga wuyan mu za su ci mu. Kuma muka harkokin tsaro lokacin Bello yana gwamna da zuwansa ya saita fasalin jihar Zamfara a tafarkin alheri, wanda ta kai lokacin sa an sharo tsakanin Fulani da manoma, an zauna an dama fura an yi wasa an dara. Idan kuma aka ce an haɗu da kai hari, da ta Bello yana gwamna zai ce a ɗauko mota a jejaje a kawo abin sadaka damun kauri a ba waɗancan mutane da suka haɗu da waccan matsala. Yanzu ko ana ganin cewa ba wanda ya isa idan an kai farmaki da hari a ce ga gwamnan jihar sa ya je wancan jaje, amma idan aka ce wanka ne na cakarewa ana shawagin barin gari to ba shakka su
su ne a gaba. Da sannan hankali za mu ringa ɗaukar waɗannan batutuwa ɗaya bayan ɗaya abubuwa na tausayi. Mu ringa magana ku ji halin da al'ummar jihar Zamfara ta faɗa tun bayan wafatin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara da ta Bello Matawalle muradin. Bello mai ƙararrawa alheri wanda in ta buga ba shakka kowa sai ya amfana. Amma duka wannan al'amari a yanzu babu shi. Jihar Zamfara al'umma faɗi suke ta tsaya cak kai kuka ni tagumi. Tattalin arzikin su faɗi suke ya mutu murmus domin dai an koma tsarin jagorancin babba da jaka iyayen sanin daɗin naira. Ko da yake kwalama da kwaɗayi dama su ne mabuɗin kowace irin wahala in ji masana wanda yake ɗaukan mutane daga sanyi zuwa zafi saboda zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa. Dan Allah in banda tsautsayin ta kaba auren mai jinya ina dalilin a ce a jihar Zamfara an kawo wani shugaba sabanin da ta Bello Matawalle. To gashi nan dai an yi wa dutse kaho a yanzu ana gane kuskure ranar tsaga. Ba wanda ya isa manya da ƙanana ta faɗa hannun 'yan banki duk abin da ya shiga ba a yadda ya sake fita. Duk girman ka an ce ana iya saka hannu a cikin aljihu a ɗauko naira 10,000 a baka Zamfara kenan a yau amma a jiya zancen ba haka yake ba. Domin lokacin da ta Bello Matawalle muradin yana gwamnan jihar Zamfara ba shakka an sha gara ba mutsi ba matsala da an nisa an ce waish zai tambaya ya ce menene in an faɗi dalili zai ce a kai musu ɗauki amma yanzu ta waɗanda aka ɗauka aka gina musu rayuwarsu an rusa babu tsarin tausayi ko kaɗan a cikin wannan al'amari. Dawo Matawalle za su karbu dawo Matawalle karka bar su ruwan fa ya kai ga wuyan mu za su ci mu. Na san baka ce wane ne yake ginawa wane ne yake rusawa. To batun ma'aikata ne wanda tsohon gwamna mai daraja Bello Matawalle muradin ya ɗiba lokacin yana gwamnan jihar Zamfara saboda sun cancanta kuma kuɗin jihar Zamfara nasu ne ya ɗauke su wancan aiki domin motsa tattalin arzikin jihar Zamfara. Rayuwarsu ta inganta saka daina ragaita a gari wasu suka yi aure wasu suka fara nemawa wasu na taimakon iyaye da kannansu. Amma kwatsam da bacewa haske bakin dare bayyana sai gashi ana cin kwakwa da kwakwazan bakar wahala domin sama da watanni 5 ba albashin waɗancan ma'aikata an dakatar abinda yanzu haka mutane masu hankali da tunani suka fara lekowa da jawabi barkaji. Assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara. Sako na musamman zuwa ga sabon gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawan Dare. Mai girma gwamna Dauda Lawan Dare ka ci zaɓe ne akan alƙawalla guda biyu da kai ma Zamfarawa. Na farko tsaro, na biyu ma'aikata, na uku kace jin daɗi da walwalar talakawa. To wallahi tallahi ga halin da ake ciki yanzu wa'inda dudin babu ko guda da ya fara aiki. Kuma ya saba ma hankalin mutane masoyanka domin mutane wasu na cikin bala'i da musibar da ba su iya zuwa su yi magana ka a siyasantar da magana amma mu za mu haɗu gaskiya don mu muna cikin wa'anda al'amarin ya shafa. Ma'aikata wallahi ba a kai ƙarshen matsalar ma'aikata ba don akwai ma'aikata 2,000 wa'anda tun da ka zama gwamna an riƙe albashinsu. Gwamna Dauda Lawan Dare ka san da haka. Matsalolin tsaro suna nan suna ta'addabar sauran jama'a. To wa'anga ma'aikata da ka sani an riƙe 2,000 ba a biya. Wallahi matsalar tsaro ba ta ƙarewa don cikinsu ba lallai duk su zama masu imani ba wasu suna iya canza hanya. Saboda haka mai girma gwamna Dauda Lawan Dare a bibiye al'amarin na a yake ma'aikata da an ka riƙe. Ni ka faruwa, ni addali da riƙe su in siyasantar da abin na an kai. Saboda ƙila gwamnan da ya wuce ya ɗauke su an ka ce a riƙe albashinsu. To ya kamata jama'a su sani in kuma korarsu ne kai to ka hito ka yi bayani mai girma gwamna ka ce ma'aikata da gwamna ya wanda ya wuce ya ɗauka ka kore su tsawon wata 5 babu biya kuma alƙawari ka ɗauka tsakaninka da Allah cewa gwamnatinka babu magana jam'iyya kai ba gwamnan PDP hake ba gwamnan Zamfara ne to ka yi adalci ka ji tsoron Allah kayan Allah ya kire ka domin lokaci ya da kamata a diba lalurar nan wata 5 ba a biyan ma'aikatan. Aure ya mutu marar lahiya suna mutuwa matsaloli suna ta ƙara ta'azzara cikin jiha saboda wasu sun samu aikin gada ƙyar amma an waye gari yanzu mai girma gwamna babu biya wata 5 wani irin abu ne Zamfara ɗaya an kai haka ga siyasa. To ma iya cewa Allah sarki je ba yau ba tsohuwa ta ga kuɗin zance domin dai irin wannan al'amari na kin biyan albashi da a ce lokacin da ta Bello Matawalle muradin shi ke a matsayin gwamna wani ɗiba na rantsai da Allah mutane faɗi suke cewa ko da mutane ne yan China aka kawo suka zauna a jihar Zamfara muddin abin da za su samu za su kashe a jihar Zamfara tattalin arziki ya motsa zai ce a biya domin dai ba ruwansa da maganar kakin jam'iyya kullun al'ummar jihar Zamfara yake faɗi su ne nasa. Shiga gangi tun kan gari ya waye yanzu ina ma in safiyar ta waye mun fara kewa tun kan gari ya hantse Matawalle bango dawo ka zo mu rabe kuskuren da muka yi a baya sai ka yafe wanda di ya tuno bara bai ji daɗin bana yanzu ba ga turmi sha daka ayyau ayi gobe sai gaskiya su buga su barkata ma
Matawalle Bello ministan tsaro. Arna ko sun iya bane sai sun yarda da na sanin da muke. To kaji dai al'amarin da ke faruwa a jihar Zamfara sai dai a sa gizana da galila a bar talakawa da kailula. To irin wannan al'amari yasa al'ummar jihar Zamfara suke buƙatar addu'a 'yan Najeriya irin wannan lokaci domin neman agajin Ubangiji ya kawo musu ɗauki. A raba kejin kaji da bakin muzuru iyayen ta'adi domin dai faɗi suke muddin yana ciki ba wanda ya sai ƙara yin kiwo a jihar Zamfara. Belma mun shiga mulkin bakar akuba. Abin da kake nuni baya mun fahimta. Gashi mun gani yanzu muna cikin ukuba. Taimaka ba dan halin mu ba Belma. Ka ƙara dawowa gwamna dan ka ceto ma damuwa. Haka fa. To ka san kwanan nan an ce wasu 'yan kwana-kwana sun yi shela cewa sun yi bananza albashi a jihar Zamfara. Abin da yanzu aka ma'aikata a jihar kamar su fashe saboda bakin ciki bisa wancan labari. Domin dai sun ce tsari ne kawai na fankama da burga a gari tare da neman suna domin babu shakka wannan al'amari ko kaɗan ba aka yake ba. Muna tare da Faruk Aminu. To abin da yake tafe da ni shine a nan ne a gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ƙara ma ma'aikata albashi. A matsayina na ma'aikaci kuma sai na ga ana ta burga ana ta watsawa ga kafafen sadar da zumunta amma kuma abun da an ka ce ba shine an ka yi ba. Dan shi abun da gwamna ya faɗi cewa ya ƙara ma ma'aikata albashi na kimanin wata ɗaya. To abun duk sai ya zo a wani irin bambar kwai haka. Dan abun da aka ƙara mutane fa bai wuce wani naira 1000 ba, wani naira 1500, wani naira 5000. To kuma amma ya zo yana ta burga cewa ya ƙara albashi. To kaga abun akwai ginda yawa gaskiya. To amma kai a matsayinka na ma'aikaci wannan ba za ka yi godiya ba? A gaskiya ni ai wanga ba abun godiya bane. In kai la'akari da sauran jihohi waɗanda ka ƙara ma mutane albashi fiye da yadda haka tunani kamar irin nan ne Katsina, Sokoto da sauran jihohin da muka makwabtaka da suwa. Ai kaga mu abun kunya na ma gare mu an yi wani ƙarin albashi kuma alhali ba haka nan bane. Ji nake godiya za ka yi. Ko dai jin haushin kawai a cikin gari an yada kuma kuna ganin kawai ba haka ba. A gaskiya ni wanga ba abun godiya bane. Ai wanga bai kai ai godiya ba. Wanga abu ai abun ma kunya ne. Saboda yanzu ka ɗauko kuɗin da an ka bada na federal government palliatives da an ka bayar naira biliyan 5 da an ka ba kowace jiha a matsayin an bada ne saboda a rarraba ma al'umma don rage raɗaɗin tallafin man fetur da an ka cire. Amma kuma har yanzu munan ne shiru kaka ji. To kuma a zo a ce an ƙara ma mutum naira 1500, naira 2000, naira 3000 kuma amma kuma wasu gidan kama bugawa akan cewa gwamnan jihar Zamfara ya ƙara ma mutane albashi na wata ɗaya wai wani bonus. Me ya amfani wanga bonus ɗin ga al'ummar jiha? Ai bai amfane mu da komi ba mu gaskiya ba wani godiya da za mu. Arna ko sun iya bane sai sun yarda dole. Zamfarawa da na sani muke yi. Mun gane yanzu mun sauka gas a layi. Mun ɗauke kwarkwasa kara da kiyashi. Ka taimaka Belma jifir da mu a kangi. Tun ba a je ko ina ba mun ga canji. Kai kadai ne ka rage da za ka firda mu a damuwa. Ga turmi sha daka, ai yau ai gobe sai gaskiya. Su buga su barkata ma Matawalle Bello ministan tsaro. Arna ko sun iya bane sai sun yarda dole. Dawo Matawalle kar ka bar mu. Dawo Matawalle kar ka bar mu. Idan aka yi hudu a hakan ga za su kar mu. Ka da mu wahala Belma kar su kar mu. Ka taimake mu ka dawo Belma gare mu. Yanzu yan siyasar mun gane dukka kafi su da gaskiya. Ga turmi sha daka, ai yau ai gobe sai gaskiya. Su buga su barkata ma Matawalle Bello ministan tsaro. Arna ko sun iya bane sai sun Belma yarda kai kadai ne mai gaskiya cikin su. Shi ya sanya ko yaushe kai ka fi su. Ba ka harka da muna kamar su. Yan siyasar mu gaba ɗayan cikin su. Belma shi ɗai Matawalle suka kishi. Dan yana nuna yana da tausayin jama'ar Zamfara. Haka fa. To a iya